Ko kun san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya dace mu zaɓa a matsayin gwamna 2023? Kwarai! Aka san haka za mu faɗa da na sani. Gaskiya. Don mu fa al'ummar Kano mun kafa mun tsare Yawwa! don mu bi nagari mai taimakon al'umma. Yawwa! Kuma mutum ne mai son ci gaban al'umma, kai ma shaida ne. Kwarai da gaske. Madalla. Ok, Mr. President ga Yusuf Gawuna nan. To, Insha Allah shi za mu tsaya a matsayin gwamna 2023. shi ne zama lafiya. Yawwa! Ok, Khalifa mai na'ura kai ma masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ko? Sosai ma kuwa. Yawwa! Ok, amma me yasa kake son sa? Saboda mutumin kirki ne mai zuciyar alkhairi. Sai kuma me? Adalci da yake wa al'umma ga taimako shi kaɗai ne zai ɗora daga inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya, amma duk sauran lami ne. Kwarai! Ok, Kano sai wa kenan? Sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Madalla. Ok, kai ma kana tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko? Komai rintsi komai wahala. Yawwa! Ok, wani irin kira za ka yi wa mutanen Kano akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna? Ok, kana so kowa ya shirya tsaf don zaɓar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ko? Kwarai kuwa. Ok, yayi mai girma gwamna idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya bashi cin zaɓen nan me za ka taya shi da shi kenan? Ni zan taya shi murna. Kaga shi ke.